barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyon mu. Barkamu da sake Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyon mu. A yau zamu nuna muku yadda ake idasa kallon bidiyon da ba gama kallo ba a YouTube. Zamu nuna muku yadda ake nemo shi saboda wani bidiyon idan ka gama kallon shi wani zubin idan ka fara kallon shi irin wani abin ya dan tsaida kai kuma kana buƙatar ka idasa kallo duk abu ne wanda ba zai yiwu ba ka koma ka sake nemo shi abu ne mai wahala amma a yau zamu nuna muku hanya mai sauki wanda da ka bi zaka je ka ga bidiyon ka danna ka idasa kallon shi har zuwa ƙarshe yadda kake so insha Allah bari mu fara idan wannan ne farkon zuwan ka ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a rika sanar da kai da zaran mun ɗora sabon bidiyo mun gode da farko zaka shiga YouTube dinka ni yanzu bana da YouTube shi yasa zan shiga ta Chrome saboda haka da farko zan shiga Chrome ne idan shiga Chrome ga fuska Chrome ina ta nuno sai in danna wannan alamar ta YouTube idan na danna wannan alamar ta YouTube sai in zo nan gashi na an sa home shorts subscribers library saboda haka sai in danna wannan alamar ta library gashi nan na danna ta abinda yanzu zan yi sai in danna wannan history ga history na ha duk wani bidiyo da na taba playing a wannan da wannan gmail din to gashi nan gurin in dai na taba playing din bidiyo da wannan to gashi nan dai wannan bidiyon na farko na kalli duka bai wuce sakan 5 ba wannan ma na kalli bai wuce sakan 5 ba to idan ina son ƙara kallon su kaga ba hina je na duba channel din shi in ta duba in yana da videos da yawa ma in gaza ganin shi to amma idan nazo nan gurin da nazo zan ga bidiyon da na fara kallo saboda haka zan danna shi in idan su kallon ina bukata ko ba na bukata zan iya kyale shi idan wannan bidiyo ya burge ku danna mana like sannan ku danna mana share ku mana comment domin haka yana ba mu karfin gwiwa duk lokacin da muka dora sabon bidiyo idan wannan ne farkon zuwan ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun dora sabon bidiyo mun gode.